yadda mutum zai haɗa maganin cutar HIV da kansa. Akwai maganin cutar HIV kanjamau kuma an jima da gano maganin cutar. Mai magana Dr. Raj Abubakar, MD kuma CEO na cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya wato Dar Thaqafa. Cutar kanjamau ciwo ne da ƙwayoyin halitta da ake kira human immune virus ke kawowa, inda suke raunanawa tare da ragargaza garkuwar jiki. Su waɗannan ƙwayoyin cuta ba kamar na bacteria bane ko fungus bane da kan iya jin magani, domin su virus ne, suna da wuyar sha'ani saboda hayayyafa da suke yi fiye da maganin da zai yi tasiri a kansu in ba ikon ubangiji ba. Abin nufi a nan shine ana hayayyafansu, su ma 'ya'yan suna ƙara hayayyafa, su ma jikokin da tattaɓa kunnen na hayayyafa duk lokaci guda kafin kiftawar ido. Domin idan aka ce ƙwayar sanda ta shiga jiki ƙwaya ɗaya ce, kafin kiftawar ido ɗayan za ta rabu biyu, biyu ɗin kowanne ya rabu huɗu, kowanne huɗu ya rabu 8. Haka kafin kiftawar ido sukan iya hayayyafa zuwa miliyoyi. Shi yasa dole shan maganin yake iya tsawon rayuwa, domin tsayawa da daina shan magani ka iya illar da gara ma a ce baka fara sha ba. Wannan shine ake kira da ƙwayar cutar HIV, domin ƙwayoyin sukan mamaye ƙwayoyin garkuwar jikin ɗan adam, sai su haddasa wa jiki ciwon AIDS sakamakon mutuwar wannan garkuwa ta jiki. Kafin faɗa muku magani da yadda za ku yi amfani da shi, ina da sharuɗai da zan gaya muku a nan gaba guda biyu. Kafin nan zan muku cikakken bayani domin ku ƙara fahimtar menene HIV. Akwai yiwuwar magana ta yi tsayi, akwai yiwuwar kuma ba za ta yi ba. Idan ta yi tsayi ku yi haƙuri ku saurara, kamar yadda ni ma na yi haƙuri na jure na kawo muku bayanan dalla-dalla da kuma maganin da za a yi. Kafin yanzu ban taɓa rantse ma wani akan magani ba, amma wallahi in dai aka kiyaye sharuɗan da na faɗa, wallahi insha Allah za a warke, da izinin Allah za a warke, sai dai in ba a yi ba, amma wallahi za a warke da izinin Allah. Ta yaya ake kamuwa da ciwon kanjamau? Na ɗaya, saduwa da mai ɗauke da ciwon wato jima'i, a turanci ana kiransa da sex. Mai ciwon S mace ko namiji, babban hanyar da kanjamau ta fi yaduwa da shahara ita ce hanyar zinace-zinace. Idan an sadu da mai ciwon koda sau ɗaya ne, in dai har ruwa ya fito daga jikin mai ciwon, zai iya sawa wanda ba shi da ciwon ya kamu, musamman idan akwai miki wato ciwo shine kujewa, ko da ko yankan gashi ne a gaban mutum wanda ido ba zai gani ba, ko kuma kurji a gurin daidai saduwar, ko kuma inda ruwan mai ciwon ya taɓa. Za a iya kamuwa da cutar ko da kuwa an sa kariya ta kororon roba wato condom, domin ƙwayoyin sukan iya fita ta ƙananan ƙofofin jikin robar, domin sun fi ƙofofin duk wata kariya ƙanƙanta. To amma idan da kariya akan iya rage haɗarin kamuwa daga kashi 100 zuwa kashi 90 ne kurum. Wannan ya nuna zina tana da mummunar illa ga rayuwar ɗan adam, domin babu tabbas ɗin mutum zai iya kare kansa daga sharrin ƙanjamau, matukar ba zai bi dokokin Allah ba. Na biyu, ƙarin jini mai ɗauke da ƙwayar cutar. Ƙarin jini da ake yi wa wasu ba tare da an gwada jinin da kyau ba, domin akwai masu ɗauke da wannan cutar da dama, suna ɗauke da wannan ciwo a jikinsu ba tare da sun sani ba, a dalilin sakankancewa da suka yi na amfani da kariya wato condom, saboda kuskure ko kuma ƙin gaskiya. A nan na san wani zai ce, to shi sauro fa da yake zuƙar jinin mutane ya ɗura wa wasu, me yasa baya sa wa mutane cutar? Hakika bincike ya nuna cutar tana mutuwa ne a cikin sauro, saɓanin malaria yadda take rayuwa a jikinsa. Na uku, daga uwa zuwa jariri. Ita ko uwa takan iya ba wa jaririnta ne tun yana cikinta, ko kuma lokacin haihuwa ko lokacin shayarwa. Na hudu, kayan kaifi. Daga kayan kaifi yana faruwa daga lokacin da aka yi amfani da reza, aska, ƙaho ko allura, wanda mai ɗauke da ƙwayar cutar ya yi amfani da shi musamman wajen gyaran farce. Wannan ya tabbatar da cewa ita dai kanjamau an fi ɗaukar ta ne ta hanyar zinace-zinace, domin ba a iya kamuwa da ita ta hanyar taɓa jikin mai cutar, kamar gaisuwa, musabaha kenan da dai sauransu. Kuna sauraron wannan jawabi ne daga cibiyar bincike kan magungunan musulunci da na gargajiya wato Dar Thaqafa. Alamomin ciwon kanjamau. Shigar ƙwayar cutar jikin mutum ba dole ne ya zo da wata alama ba, domin mutum zai iya kaiwa shekara 10 yana ɗauke da ƙwayar cutar ba tare da ya san ita ce a jikinsa ba. Amma wannan ya fi faruwa ga mutane masu ƙarfin garkuwar jiki. Amma wasu mutane marasa ƙarfin garkuwar jiki ko yara kenan, watanni ne kawai ƙwayar za su yi a jikinsu su fara nuna alamu. Alamun su ne kamar haka: za a ga mutum yana tara ma wata da watanni, bayan kuma yana cin abinci kamar yadda kowa da kowa yake ci, ko gudawa wato zawo wanda yake jin magani na tsawon satittika,
ko tari wanda ya ƙi jin magani na tsawon satuttuka, domin yawanci tarin TB ya fi kama su. Duk da cewa tarin TB shine babbar alamar ciwon ƙanjamau a irin ƙasashenmu, amma ba zai zama dole kuma mai tarin TB yana ɗauke da ciwon ba. Waɗannan su ne manyan alamu, amma akwai kuma sauran alamu da yawa. Misali, duk wani ciwo da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa zai iya kasancewa sanadinsa shine ƙanjamau. Hanyoyin kariya da za a bi: na ɗaya, kamewa daga zinace-zinace. Ka sani kororon roba baya hana shigar ƙwayar cutar ƙanjamau 100%, sai dai ana iya cewa 75 ko 85. Samari da 'yan mata, ina gargaɗinku, musamman 'yan mata, kina ganin saurayinki ne, in ya bar wajenki baki san wajen wa yake zuwa ba. Haka mata masu neman mata da maza masu neman maza, kuma ku ji tsoron Allah, in kun ki za ku haɗu da abin da ya fi ƙanjamau fitina ma, HPV wato Human Papilloma Virus. Na biyu, gwajin jini ga ma'aurata wato kafin a ɗaura aure. Hasali wannan ya kamata ya zama wajibi ko da an gamsu da mutum, kuma a nuna takardar shaida kafin a ɗaura auren, musamman ma wajen ƙarin aure. Kada ka ce ai ta biyu ce ko ta uku, da yawa ta hudu ma kan zo ta kashe gidan ƙurmus ta haddasa ma sauran iyalin tsiya. Na uku, a tabbatar da an tafasa kayan kaifi kamar na wanzamai ko na mai yankan farce, ko a ƙona su da ruwan laita ko a wanke su da ruwan bleach kafin a yi amfani da su. Na hudu, yawaita zuwa cibiyoyin gwaji don sanin matsayin mutum. Yana taimakawa wajen rage yaduwar cutar matukar mutum bai yarda da kansa ba. Na biyar, ga masu zurfafa kis a bakin da bai da tsafta yana yin jini ko yaya aka dungure sa, ko kuma mai tsafta amma akwai kuraje masu tara ruwa a leɓen, to lallai a kula, wannan ma hanya ce da komai kan iya faruwa. Na shida, kar ku yadda a ce za a zo da jini gida a sawa mutum, bayan an samu nasa a je lab a yo gwaji, ko kuma ƙarin jini a ƙananun cibiyoyin lafiya na health post, dispensary, basic health clinic da sauransu. In kaga ana shirin yin ƙarin jini a waɗannan cibiyoyi, ka taimaka ka tsawatar. Idan ka ga ba waɗanda za su saurare ka bane, to ka taimaka ka kai ƙara zuwa ga ofishin surveillance notification officer wato DSNO da ke kowace local government cikin secretariat ko general hospital a faɗin Najeriya, domin tabbas sai an hukunta su, domin doka ne ba a yarda da ƙarin jini a irin waɗannan cibiyoyi ba, ballantana uwa uba masu yi a gida. Irin wannan ƙarin jini yana kassara rayuwar al'umma da yawa. Saƙona ga masu wannan larura shine kar su kuskura su fara shan magani su ce sun gaji za su huta. Lallai aikata hakan kuskure ne. To da ka bari, ku sani gara ma wadda baya shan maganin tun farko. Nasiha, mutane kuma mu sani masu ƙanjamau su ma mutane ne kamar kowa. Ku ja su a jika, ku rungume su, ku nuna musu so da ƙauna, ku ci ku sha tare da su, in ta kama ma ku kwanta gado ɗaya, babu abin da zai afku. Haɗe-haɗen itatuwan magunguna kala 21 wanda ake warkewa har abada da izinin Allah. Idan an ce warkewa, cutar ta bar jikin ɗan adam gaba ɗaya kwata-kwata, kar ka yi mamakin warkewar, domin ba mai wahala bane a wajen Ubangijinmu Azza wa Jal. Shin da halittarka, da halittar cutar, da halittar maganin cutar, a ganinka wanne ne zai ba wa Ubangiji wahala? Amsarka ita ce babu, kuma dole tunaninka ya san babu. Shi yasa ma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, bai halicci cuta ba sai da ya halicci maganinta da shekaru 70 sannan ya halicci cutar. Saboda haka kar ku yadda likitocin zamani su rudar da ku, su razana ku, har su raba ku da imaninku. Idan su likitocin wannan zamanin ba su sani ba, ba shi yake nuna cewa babu wanda ya sani ba. In ka ji ana babu, to ba a je inda ake samu ba ne. Ai komi nisan gari, to akwai wani gari a gabansa. In kai baka sani ba, to ba shi yake tabbatar da babu wanda ya sani ba. Ya kai dan uwana marar lafiya, wallahi imani kawai ake so ka yi da nufin insha Allahu za ka warke. To tabbas za ka warke din. Amma in ka sa a ranka ba za ka warke ba, shikenan ba za ka warke din ba. Shi yasa ma wallahi da yawa likitocin su ke razana su, tsoro kawai sai ya kashe su. Wallahi tallahi, wallahi billahi azim, na sha haɗawa masu cutar ƙanjamau wannan haɗin kuma suna warkewa. Sannan kuma ba zan iya ƙirga waɗanda tun ina gaban malami na Sheikh Abdulrashid Adamu Ahmad Ɗanbaiwa, wanda Allah ya taimake su sanadiyansa suka warke ba. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya kuma biya shi da gidan aljanna ranar gobe kiyama bisa irin ɗaura mu da ya yi akan wannan aiki mai kyau. Ba zan iya lissafa muku adadin wanda ya taimakawa Allah ya warkar da su a faɗin duniyar nan ba. Saboda haka babban magani shine Allahu Azza wa Jalla. Shi yayi cuta kuma shi yayi magani, sai dai as-sabab
shine magani. Allah ya sa